Budurwar da shahararren mawaki din nan wato Ata MG Boy ya fitar a matsayin matarsa a jiya ranar Altinin 30 daidai ga watan Agustan shekarar 2021 ta jawo cece-kuce a kafafin yaɗa labarai. Kafin mu nuna maka hoton wadda Ata MG Boy ya fitar a matsayin matarsa da kuma jin cikakken wannan rahoto, muna roƙon ka taimaka ka danna mana alamar subscribe akan wannan tasha tamu ta Tabarewa News TV, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun daura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan ku da warhaka, barkan ku da sake kasancewa da wannan tasha mai albarka, wato tashar Tabarewa News TV, tasha da ke kawo muku labaran duniya da dumi-dumin su. A yau dai a cikin wannan bidiyo namu muna ɗauke da rahoto ne akan matar da shahararren mawaƙin nan da ya suna a duniya wato Ata MG Boy ya fitar a matsayin matarsa. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, idan muku manta ba, a wannan shekara da muke ciki ko kuma in ce a watanni kaɗan da suka wuce, wani jarumi a masana'antar fina-finai ta Kannywood ya auri wata wadda mutane suka fito a kafafen yaɗa labarai suna munana ta. Hakan ya faru ne ga watun shahararren jarumin nan wanda ya yi suna a cikin fim ɗin nan na kwana 90 mai suna Sahabi Madugu, inda wasu da dama suka fito a kafafen yaɗa labarai suna cewa wannan matar da ya aura bai kamata a ce ita ya aura ba, ya kamata a ce ya nemi wata jaruma a cikin masu fina-finan na Kannywood ko kuma ya tayya aure kyakkyawar mace, sai ya zo ya ɗauko wata wadda ba ta da kyawu, wadda hakan ya sa shi ya fito a kafafen yaɗa labarai inda yake cewa a daina munana masa matarsa, ya gani kuma yana so. Hakan ne ta faru a jiya ranar Altinin 30 ga wannan wata na Agustan shekarar 2021, inda shahararren mawaƙin nan ɗan ƙasar Nijar wato Ata MG Boy ya fitar da wata yarinya a matsayin matar da zai aura, inda wasu da dama suka fito suka yi irin maganganun da suka yi lokacin da shahararren jarumin nan wato na Kannywood mai suna Sahabi Madugu ya yi aure, ake cewa matar bata dace da shi ba. Shi ma Ata MG Boy, mutane da dama sun fito kaɗa kafafen yaɗa labarai suna yaɗa hotunan yarinyar da ya fitar a matsayin mata, har suna aibata ta, suna cewa bai kamata a ce ita ya zaɓa a matsayin matar da zai aura ba. Mai kallonmu a daidai wannan lokaci, za mu raɗo muku hoto wannan yarinyar wadda shahararren mawaƙin nan Ata MG Boy ya fitar a matsayin matar da zai aura. Kuma muna son ku yi alƙalanci domin ku faɗi albarkacin bakinku akan wannan matar wadda Ata MG Boy zai aura. Sai dai jarumin wato Ata MG Boy shi ma ya fito ya yi bayani kamar yadda Sahabi Madugu ya yi bayani, ya ce shi ba burin shi ya auri mata mai kyau ko kuma wadda za a gani a ce ta dace da shi ba. Abinda ya ajiye a zuciyarsa, mutum ya auri wadda yake so, take son sa, shi ne jin daɗin aure. Inda yake cewa addinin musulunci ma da kansa ya fito ya yi magana akan cewa mutum ya auri mata saboda abubuwa guda uku, ba wai dunkin kaɗai ba. Inda ya ƙara da cewa shi kamar yadda Sahabi Madugu ya yi bayani, shi ma hakan ne ta faru gare shi saboda wannan yarinyar tana son sa tun bai zama kowa ba, to ta ya za a yi saboda yanzu ya zama wani ya guje ta. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, insha Allahu a bidiyon mu na gaba za mu raɗo muku bidiyon da Ata MG Boy ya fito ya yi magana da kansa akan wannan lamarin da ke faruwa a halin yanzu. Kawai mun kawo muku wannan ne domin mu sanar da ku abinda ake ciki kafin mu kawo muku ainihin bidiyon na gaske. Da fatar kun ji daɗin kasancewa tare da wannan labari namu. In dai haka ne, muna roƙon ku da ku taimaka ku danna mana subscribe akan wannan tasha ta Tabarewa News TV, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun daura. Kana kuma ku rinƙa danna mana alamar like din, shi ne ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu.
idan kuma ku yi mana subscribe muna son ku yi mana sharing wannan video zuwa ga ƴan uwa domin su ma su gani. Mun gode.